babu makaranta, babu sana'a, ai rayuwa ba ta yi ba. To mama ya zan yi? Mutanen da ba su riga sun kore daga makarantar nan gaba ɗaya sun lalata min future ɗina. Ko dai ka kori kanka, da ka mai da hankali ka yi tsaya ka yi karatun nan ta tuni ka gama, ƙarshen ta ma da yanzu ka samu aiki kana yi. Wato kai na fahimce ka ba ka zuwa gidan nan sai ka fahimci lokacin da mahaifiyarka ta soke tukunya sai ka zo ka cika ƙoshi ka tashi ka tafi yawan banza da na wafi. Kuma kai ba wani tanadi da kake wa kanka, an sa ka a makaranta ka je kana shirme da hauka ka jawo abin da har sai da aka kore ka daga makarantar nan. To amma ai ba ni kaɗai aka kora a makarantar nan ba, muna fa da yawa wanda suka kora. Ki da larfe min baki, kana nufin ni ban san abin da kai aka kore ka ba? An shiga ɗakin jarba ka je kai abin da bai dace ba, kai satar ansa aka kore ka, kuma dokar makaranta ce. Alhaji abu komai a hankali. Dan Allah ya ki da wannan magana, ba na son jin wannan magana. Wannan ɗana ne da shi nake magana. Nasir, ka buɗe kunnen ka sai ka ji ni. A baya na ciyar da kai, amma yanzu wallahi ba zan ci gaba da ciyar da kai ba. Kai ya zama na a ce kana ɗaukar nauyin mu, kana ci da mu, kana sha da mu, amma ka tsaya kana shiririta. To saboda haka wallahi ni na daina ci da kai. Nasir kaga abin da nake gaya maka ko? Kaga maganar da nake maka?